An shiga jimami bayan sanar da rasuwar babban ɗan Shehun Borno Abubakar bin Umar. Margayin Alhaji Shehu Mustapha El-Kalami ya rasu ne a daren jiya Asabar 27 ga watan Afrilu a jihar Borno. Zagazola Makama ta tabbatar da cewar margayin ya rasu ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri bayan ya sha fama da jinya. Kafin rasuwarsa, Shehu shine mai rike da saurarar karamar hukumar Marfe da ke jihar Borno a arewacin Najeriya. Za a yi jana'izarsa a yau Lahadi 28 ga watan Afrilu da misalin karfe 4 a kofar gidansa da ke anguwar Limanti. Allah ji kansa da rahama, Allah sa ya huta.